TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da Yau shirinmu na fitattun jarumai ne guda 4 wanda sun fita a harkar waƙoƙi, musamman akwai Hamisu Breaker, akwai Nazifa Asnani, akwai Naziru Sarkin Waƙa, akwai kuma Nura M Inuwa. Da zarar kun biyo mu a hankali za mu nuna muku ɗan takaitaccen wani ɗan labari, musamman in aka ce muku mai girma ko kuma in ce jarumi Hamisu Breaker, wanda ya fice a wajen masoya, wanda masoya da maza da mata suna supportarsa. Idan dai kun duba kun gani, duk inda kuka je kuka zaga za ku ji ana sa waƙoƙin wannan shahararren ɗan Kannywood mai suna Hamisu Breaker. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kun gani cewa kamar waƙarsa Jarama, wadda ta fice ta yi ƙaurin suna a ko'ina, maza da mata, har yau kuma har yanzu za ku ga cewa suna supporting ɗin wannan waƙar. Mutane da yawa tana birge su, barin ma wannan waƙar mai suna Jarama kun san ita ce ta fito da shi. To kun ɗan ji shi bayaninsa, waƙar da ta fice a cikin wajen Hamisu Breaker. To, ƙaramin su babban su ko? To, kamar in ce muku babban mutum ko kuma in ce mai waƙar sarakuna shine Naziru Sarkin Waƙa. Idan dai kun duba kun gani, Naziru shi ma ya riga ya yi fice a bisa waƙoƙinsa. Ko'ina da ko'ina za ku ji yana waƙoƙi na nishaɗarwa, mutane suna jin daɗin wannan waƙoƙin nasa. Kamar in kun duba kun gani, akwai waƙoƙin da lokacin Sarki Sunusi ya yi waƙoƙi fitattu wanda suke da daɗi da farin ciki, wanda mata suke jin daɗin waƙoƙin. To, insha Allah shi ma za mu sa muku ku ji irin waƙoƙin idan dai kun biyo mu. To, ga kuma babban mutum shi ma wanda zan iya ce muku kun san sunansa, kuma ni ma zan gaya muku shine Nura M Inuwa. Shi ma wannan jarumin ya yi fice sosai, kuma ya yi ƙaurin suna, kuma ko ina kun san cewa idan dai waka ce akan biki da zai wa mata, saboda yana kan gaba, yana da waƙoƙi kala-kala wanda in aka je biki za ku ga ana haiwansa su. Kun ga shi ma irin fitattar tasa da yi sosai. To, ga kuma Nazifa Asnan ba, shi ma kun gani, shi ma babban mutum kenan. Babban mutum haka yake daman shi. Kun ga shi ma kuna sane da irin waƙoƙinsa da yake yi muku, zafafin waƙoƙinsa masu daɗi da ban sha'awa. Kusan shi ma yana yin waƙar biki, ko ba haka ba? Yana yin waƙar biki sosai, kuma kun san cewa kuna jin daɗin waƙoƙinsa. To, wannan taƙaitaccen ɗan labarinsu ne wanda muka samu.